Haba ba ƙarami, wannan irin wanki na ka zo yi baki ko taki wuri ai haka. Dab, yanzu kai banda abinka kana ganin ruwan karkar wannan ruwan ko faruwa ai sai haka. Haba ba ƙarami, wannan magana fa da Habu ya faɗi gaskiya ce. To naji. Wai ba ƙarami, wannan wankin da kake don so da zo wucewa ka watsa mini wannan kake tunani zai faru. Ai ba soja ba. Ko bala'i ne in gaya ma ya zo wajen na watsa mai wannan ruwan ba abin da zai faru. Left, right, left. Ai, kai mahaukaci ne wani gani? Allah bai, to ai kurma ne. Tabbas, wallahi Allah bai. Wannan kurma ne, in ƙarya muke in ka tashi haɗa da mu wannan. To ha kuka ce ko? I wallahi. To shikenan. Zo nan da kai nake. Oh, kurma ne da gaske? Kai, ku zo nan. Zo mana. Ba abin da muku tashi. Kai kun ce mun kurma ne. Gashi kuma na gano kamar yanzu me kuke son gidan ku? Allah bai kai hakuri wallahi mu ga. In yi hakuri ina ba zai yi